danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ku tashi. A taya ni kuma. Wannan falaka yayi da cikewa. Wurin fara gyara can gurin ne ko? Ku tashi. Ni fa yanzu faɗan baiwa ne. Ina tashi zan yi aiki ko ga an ce ku tashi sai ga an gama mun aikin nan neat. Wallahi kai addu'a kai ga mu. Wallahi ka dinga addu'a. Wallahi ga mu. Ka matsala ku kenan yan bakin ciki. Kawai daga mutum ya samu wata baiwa sai ya zama me wani gamu da me da alheri ba. Gaskiya na dama wallahi. Kaga kuma addu'a kawai. Ka rage na ku ai. Allah na fara za ta yani neat na gama. Ku tashi. A taya ni wankan? Ina ka a ce waye stop ja. Ku tashi. Dan Allah masu taya ni nan wallahi san yin komai ne kai dan Allah ne da taya ni. Allah ne da taya ni. Raja kan. Flawless victory. Snake. Dan ba sa kayan faɗa na ba kenan. Ai na ga miki in take da ni a garin nan ba wanda zai miki wani abu. Na ga alama ai shi yasa nake son ka. To ya za ka tafi kenan? Da ɗakin ko maka. Dai hanyar nan irin Malam nawa ne kudin ka? Naira 50 Ga 1000 ka samu canji. kaba mai gida da sassafen nan kaban 1000 yanzu na samu canji. Ba neman kudi kake ba. Da Allah ka ba mu canji za ka ba mu da Allah mu. To sana'a nake ai sai kuma mun bayani saboda canjin 1000 wahala za mu sha yanzu wallahi. kaga dan Allah ka kubata wani lokaci kawo ba dai canji bane ba. Barau ganin nake samu canji lokaci. Kai malam kakka gudu mana da kudi ba. Wani irin mu je sanan to. Wallahi sai ka biya kudi. Za ka ci mana. Duk da hada ba ko ne. Ya zai wallahi ba san sai wani. Ba san sai wani. Wallahi Allah sai ka biya. Ah, kina cin shawarma kuwa? Shawarma? Oh. Ni sai duka siya mun burger. In fact in muka je ma za ka siya mun pizza. Ba fa wai siya za a yanzu ba kin gane saboda hira ne nace bare ba da kima tafiya ba ma hira shine ce miki bar dan tambaye ki saboda dan ta da hira ko kuwa Duk da haka ne mu je yanzu ka siya mun ice cream. Dan samun flavor irin su vanilla da su strawberry haka. Daga nan ba za a rasa da wasu abubuwan da zan dauka ba. Vanilla da strawberry ko? Sweetheart. Ayyo, Allah ga ruwan zafi ne ba. Ai ruwan zafi ne. Ruwan zafi ne. Da kai wanka. Mu huta da bashi. Wanka. Bari ne da kai wanka na. An ga. Wanka. Allah mu ta kwana biyu. Duk ɗaki kana shi ko sai ka ji dum.
Kodin, in samu abin kallo yadda in yi zabbuga ruwan sanyin nan a jikin shi in ga yare bari in sai ta an yawa. Menene me faru? Yaji. Na ci awara ji a gurin nan yaji da ke wajen wani ke wajen wani. Ya fita? Ruwan ne sanyi. Wannan ba wani kuma da ke kawo bane? Ruwan sanyi wallahi. Hajara ni a gidan na Hajara me na tare miki? Ani ana sweetheart din anya da shi amma Hajara ni. Wannan anya ba baki aka mun kuwa? Anya nan ba bakin wani abu ba? In dai ne nake mun ta garin ba biki komai ba. Ta matsake ni. Kai, mutum ya tayi sabon kamu. Kai. Baby, irin san da nake maka. Jirgin sama zai taho, jirgin ƙasa zai taho a guje. In je in samu taragon shi in shimfiɗe ya bi ta kaina. Wai girgi. Anya wannan ba daɗin bakin barka da sallah kike mun ba kuwa? Ba wani daɗin baki fa baby. A kanka za a iya ana gobara in je in zindima ciki. Kaji wani kariya. Duniya da kyankyaso tsoro yake ba. Wallahi. Baby a kanka za a zo ana yanke-yanke a kawo maka in je a yanke. Baby. Ina mahaukacin sanka. A kanka babu bala'in da ba zan iya tara ba. A kanka sai dai a mutu. Saɗi ke da. Baby, ban san da wani irin so zan iya kwatanta maka ba, ban san irin bala'e-bala'en da zan iya tunkara a kanka ba. Kawo kan nan ba tura miki 6,000 idan ci sallah ke ma. Kariya, kaunar da nake ka ban kuɗi ba. Ok, kaunar da kiyon masu nawa ki kuɗi ba. Kauna ce sun surutun ta. Gaskiya ne. Wannan yayi. Aba ka san me zani? Baba, tsoro zan ba su. Na san ta da tsoron mace zani. Da gudu. Mace. Taimako. Yarinyar nan ta yi. Taimako. A sama? Da Allah zo a sako da ni. Ya ki kawo sama? Wallahi shi ne ma abin tambaya. Yanzu wannan duk soyayya ke na jirgin ƙasan da komai akan maciji kika haye sama? A tsuntsuwa, alkuran da kai sako da kanki, wallahi ba sako da ke ba. Baby, akan ka zan iya tare jirgin sama. To ki sako da katanga a kai na mana. Aikin banza. Shabalistico. Baba. Shabby, you want banga. Baba. Man, I'm gonna do my thing. It's crazy in the club when I'm in there, man. Get up. Trust me, homie, I'm not playing. I had a dance floor off the chain. I said, get up. I came to bring you that California love. In a little New York hate, it's all of the above. I'm not playing, I'm saying I'm off the chain. You better follow instructions. I said, get up. Allah kai kuma me haka? Irin haka nake so da yi. Ai zuwa za ka yi sai ka tambaya, sai ka yi maka registration sannan sai a gaya maka ga abubuwan da za ka yi.
karasa studio ne. A to kaje kawai normal ina nan ne. Ya za a yi gwamnati tana yi kokari ta hana salidoji a magudanar ruwa ka zo kana tura su cikin magudanar ruwa. Ka ji mutum ɗakin ka kaca datti. Yau sanitation ka fito ka za ka ji. Ɗakin da na gyara shi sannan nan ɗin ma na zo in gyara shi. Tsaya fara bakin wacce daidai kaga wannan daidai da wacce bari in kwace sannan ka wuce daidai. An kwace don Allah. Wannan ledojin da kuke gani gaba ɗaya su yau mu da zan yi sanitation a wannan gani. Hey, a tafi har baya. Wani yiwuwa? Dar ne. Wala ina ga ɗan kwali ne, wani shirin. Ke, kawai a wuce. La ila, ofisa daga dawowarsa ya fara rigima. Kai? Ofisa me ya faru? Ka duba ka ga yaran nan wai za su ce wai atamfa na sa atamfa? To kai maganin su mana. To ai yanzu ka san matsalar mutane kana taɓa mutum da kayan soja. Za a ce saboda kai soja ne ba dalili ka da ke mutum. Amma so nake su dawo hayyacin su gane da kansu. Amma atamfa Kaji. Oh, wize yarwa majiya. Allah. Yawa. Yawwa. Lafiya? Yan nefa ne. Yan nika kuma? Me ya kaku? Lambar ruwa muka zo. A ga bil din wuta. Bil din wuta muka zo karɓa. Bil din wuta. Ai mu ba bil bane, kati muke siya. Ana jika. Wayo, yanzu abin da zai to shekara kuna gidan nan. Shekara ɗaya. To yanzu muna bukata ki shiga ciki ki fito mana da gaba ɗaya katin da kuka siya tun daga tada kuka zuwa yanzu a gidan nan. Ok, ina zuwa. To shi kenan.